dalilin da isa nace ni sai na takura rayuwata na matsawa kaina ba zan tsaya ina hangen nesa ba ko kuma wannan bar abu zai ta damu zai yi ko ba zai yi ba ai ban gane me kike nufi to ba ki gane ba kuro ka azgo kuma kai ka kawo kanka ba ki saba kenan ko ko ban kai ba to idan to na kike gaskiya I'm sorry to you I don't understand Ne? Eh, ya don't understand. Look at you, my friend. Ki zai gadan Allah, ki ce kana so na. Come my friend, in this situation. Hey, stop. Ni kan bata miki lokaci ko? Eh. So, mamanki is this here ko not here? Why is your mamanki? She thinks I is my side. Mamanki. You know my side. Mamanki is my side. Your side. Yes. Mama you you are not my side. You are mama is my side. You, yes. My mother. Well, you look me up and down, not over. Small side me. You are over. You look you are the same time to who? So barin ja maka su kofar gidan har sai kina ka ake waye ba za a zage ki ba. Saka barin ja maka a kiran samarin ma baka nan haka ne a kiran masu kudin ma duk baka nan eh stop mama ki if you are see me I will look for me because I was good for when you tell yes sannan kuma ka zo ka ce kana ha you look for you go back to look to mirror see your sister see me this tell ko not tell you are black I am black no you call me mama haba hey dia urara you are the same thing and who you hey dia urara ka ka da ce da wanda zai kanga cikin nan ne shi ina ya mun yanko kin ga mun yanko shi ne wancin takalmi shi kuma yi wancin yana wanki da guga shiwa wanki ha baban nawa baban naki wa dan tallan ya god bani maka sa ko ban jira kana ja mun magana baban ki dan tallan jamilu ya god ne a nan Kaduna na sai shi inda Jamilu ya god shi ne mai dan yawo da keke a kan da Jamilu ya god na san tsohon ki ciki da bai sawar Allah haba dama zuwa kai ke na dai so you know okay I am sorry please I don't have your time sorry don't go see baba mama ki no shop no body no is karma karma na bohon ki na manage har baba sawa yes na manage no mama ki you are not super much it's I don't believe you see me wallahi sorry